How much do I owe you? How much do I owe you? Nawa kake bi na? Nawa kake bi na? 10,000 naira. 10,000 naira. Naira 10,000. Naira 10,000. What time do you wake up? What time do you wake up? Ƙarfe nawa kake tashi? Ƙarfe nawa kake tashi? I usually wake up at 7 a.m. I usually wake up at 7 a.m. Nakan tashi ƙarfe 7 na safiya a kullum. Nakan tashi ƙarfe 7 na safiya a kullum. What is the day today? What is the day today? What is the day today? Yau wace rana? Yau wace rana? Can you ride a bike? Can you ride a bike? Ka iya tuƙa mashin? Ka iya tuƙa mashin? Yes, I can. Yes, I can. Na iya. Na iya. Where did you learn English? Where did you learn English? A ina ka koyi Turanci? A ina ka koyi Turanci? I learned it at school. I learned it at school. Na koye shi a makaranta. Na koye shi a makaranta. Where were you born? Where were you born? A ina aka haife ka? A ina aka haife ka? I was born in Niger State. I was born in Niger State. An haife ni a jihar Niger. An haife ni a jihar Niger. Are you married? Are you married? Kana da aure? Kana da aure? No, I am single. No, I am single. A'a, bana da aure. A'a, bana da aure. How many languages can you speak? How many languages can you speak? Yare nawa ka iya? Yare nawa ka iya? I can speak 2 languages. I can speak 2 languages. Yare biyu na iya. Yare biyu na iya. When are you leaving? When are you leaving? When are you leaving? Yaushe za ka tafi? Yaushe za ka tafi? Yaushe za ka tafi? I am leaving on Monday. I am leaving on Monday. Ranar Litinin zan tafi. Ranar Litinin zan tafi.